babu dare babu rana. Amma mai hankali daga cikinsu, daga cikin mutane shine wanda zai gane kuskuren da yayi nadama ya nemi gafarar ubangiji. Amma wawa daga cikin mutane shine wanda baya damuwa, baya ganin me yake hasiran da Allah kama shi. An sallama yake cewa kullu ibn adam khata, duk dan adam mai yawan kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu yin kuskure masu tuba ga Allah, koma ga Allah. Allah ka sa muna cikin su. Hakika mafi girman abin da dan adam zai samu sa'ada, jin daɗi a duniya, mafi girman abin dan adam zai samu tsira ranar gobe kiyama shine Allah tabaraka ta'ala ya yafe masa kurakuransa. Idan Allah ya yafe mu kurakuran, mun tsira a duniya, mun tsira a lahira. Allah ka yafe mana. Saboda zunubai su ne manya-manyan abin da, mafi sharrin abin da dan adam ya abokance su a rayuwarsa a duniya da lahira. Ba wani mugun aboki da mafi sharrin abokin tafiya fiye da zunubi da saba Allah. Saboda wannan zunubai da muke ganin su suna kawo kunci a cikin zuciya, suna haifar da bala'ai da musibu da tashin hankali. Yasa za mu ga Allah tabaraka ta'ala yana ja hankalinmu, zahara al-fasadu fil barri wal bahr, fasadi ya bazu a ban ƙasa, ya bazu a cikin kogi, bima kasabat aidin nas, saboda abinda mutane suke aikata. Inda dan adam bai ba za ka ga wannan bala'i da suke yawo a ko ina da ko ina ba. Allah tabaraka ta'ala saboda rahmarsa da lufinsa ya kankare ma ake sallam zunubansa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Allah da kansa ya cire ma ake sallam zunubansa, wanda wannan zunubai kamar mutum ya dauki nauyi a baya, abu lodi mai a bayansa, yana jin nauyinsa, har ana jin kukan kashin saboda nauyinsa. Haka zunubi yake. Duk mutumin da ya aikata zunubi shi zai rike kayansa. Allah ya shim da zunubi. Ahibbati fillah, sau da yawa muna aikata zunubai kala kala, muna kusakurai, wani ce kurakurai, muna saba Allah. Amma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan afuwa ne, mai yawan rahama ne, mai yawan yafiya. To na muke ga wannan? Kada manta da ubangijin da yawan zunubanka ba zai sa Allah ya kyafe maka ba. Irin girman abin da ka aikata, Allah ba zai ƙara suturta ka ba, bai ƙasa suturta ka, bai ɓoye abin da ka yi, saboda ka koma zuwa gare shi. A sallam muke faɗa a cikin hadisin kursi, Allah ke faɗa, ya ibadi, ya bayina, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Hakika kuna kuskure dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Bacin ni ne nake gafarta zunubai gabaki daya. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta zan gafarta muku. Allah ya bude kofa, yana jira, yana daku. Wa zai ce astaghfirullah? Sai Allah gafarta masa, Allah gafarta mana. Hakika daga cikin hanyar samun gafara ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tsere da rike zuwa neman gafara Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi rike zuwa samun gafarar ubangijinku. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, mi rige ne yawan samun aljanna ta ubangiji, wanda girman wannan aljanna fadinta tsawon sammai da ƙasa. Uiddat lil muttaqin, Allah ya shirya wannan ga suwa masu takawa. Allah ka samu na cikin su. Akwai hanyoyi da dama da bawan Allah zai iya kankare zunubansa bila haddin. To amma wani sa'in sai ga ido na ya rufe, idan ka ya rufe, mutum baya kallon su ko baya tunanin su. Daga cikin su, ya ibadallah, abu na farko kadaita ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muddin mutum yana kadaita ubangiji, baya shirka, baya gwama wani da Allah, baya tarayya da Allah, baya daukan abun ubangiji ba wani, baya neman tanyan kowa da agajin kowa, baya roƙon kowa sai Allah, to hakika zai samu daraja mai girma. Allah zai kankare zunubansa. Ya zo a cikin hadisi, an sallama ke cewa, ya ibn adam, ya kai dan adam, hadisin kursi, da a ce za ka zo min ranar gobe kiyama da zunubai ƙurabil ard sun kai girman ƙasan nan gabaki ɗaya,
duk zunubai ne. Sannan ka zo min la tushrik bi shay'a, baka tarayya da baka shirka da ni. Yanzu wanda ba sa shirka da Allah kaɗan ne. Da ya ga mutum Allah ya bashi daraja, bashi da malamin da yake masa tsubu sai kaɗan. Malam bai gobe da nisa, malam na dokar daji, wani na ganin ba zai iya rayuwa in babu shi. Amma shi malamin sai kai kansa dokar daji bai kawo kansa binni ba. Abin da kake da shi ya kafi nasa, shi baya da shi, da yana iya addu'a tana ci da ya ba wa kansa wannan mukami, amma bai bayar. Allah yake cewa da zaka zo mu ranar gobe kiyama da zaban ka sun kai wannan ƙasa duniya gabaki daya, kuma baka tarayya da Allah, da zan zo maka da gafara da maghfira min Allah irin wannan ƙasa gabaki daya. Malamai suka ce dukkan zunubai da manyan da ƙanana Allah gafarta mana. Abu na biyu cikin abin da ke kankare zunubai a gurguje lokaci ya tafi shine alwala. Alwalan da muke garanta kullum mutum na yi sau 5. An sanar ke cewa man tawadda'a, duk mutumin da ya alwala fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, zunubansa suna fita daga jikinsa har su fita daga cikin 'yan yatsunsa gabaki daya. Wato mutum in yi alwala ya wanke zunubansa ne gabaki daya. An sanar muke cewa shin ba na nuna muku zuwa ga wani aiki wanda zai ɗaukaka darajar ku ba, ya kawar da zunubanku, ya goge su gabaki daya? Suka ce bala ya rasulullah. Shine isbaghul wudu ala al-makari, mutum ya dinga alwala a lokacin da mutum baya so ya yi ta, ko alwala cikin wahala. Alaga misali cikin tsananin sanyi, ruwa mai sanyi, mutum ya dage sai ya alwala, ko ba shi da lafiya ya ce sai ya alwalan nan. To irin wannan alwalar mutum ya dage zai saboda Allah, gafara ce, Allah gafarta mana. Sannan sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da abubuwa marasa kyau. Hadisin sayyidina Uthman wanda ya zo a cikin sahih Bukhari da Muslim, yayi alwala a wata riwayar ya wanke uku, ya halatta mutum ya wanke sau 1 ko sau 2 ko sau 3. Sayyidina Uthman ya wanke sau uku. Yace na ga Annabi sallam yayi alwala irin tawa irin wannan. Yace duk mutumin da ya alwala irin wannan tawa ya tashi ya raka'a 2, Allah ya gafarta masa. Cikin sauki zaka samu gafarar ubangiji ya akhi, Allah gafarta mana. Abu na gaba, tattaki zuwa masallaci. Ba mutumin da zai sa kafa zai ta masallaci face kafa ɗaya in ya daga ta an kankare zunubansa, kafa ɗaya an daga masa daraja. Yawan tafiya zuwa ga masallaci daraja ce, kankare zunubai ne. Abu na 5, zama a cikin masallaci ana jiran sallah. Mutum ya zauna yana jiran liman ya zo, face sai mala'iku sun zo su ce ya Allah ka gafarta masa, kai masa rahama. Irin daɗewa kai irin gafarar da malaku ya sai maka. Idan ya kasance muna zuwa wajen malamai muna ce sai mana addu'a, me zaka ce ga mala'ika kuma? Wanda Allah ya turo shi ya maka addu'a, Allah zai amsa maka, Allah ka amsa mana. Abu na gaba a gurguje, yawan addu'a. Idan mutum na addu'a, Allah zai kankare masa zunubansa. Sannan da tuba zuwa ga Allah. Akwai wani hadisi mai ban daɗi, mai ja hankali, me sa mutum ya ƙara imani. A sallam yake cewa wani mutum zai zunubi sai ce ya Allah na yi zunubi ka gafarta mu. Sai Allah ya ce bawa na ya yi zunubi kuma ya san akwai wani ubangiji da zai gafarta masa kuma zai kama shi idan ya yi, to na gafarta masa. Wato kasancewa akwai Allah da zai gafarta maka, ka nemi gafararsa, Allah zai gafarta maka. Bawan nan ya sake zunubi na 2, ya ce ya Allah na yi zunubi ka gafarta mu. Allah ya ce bawa na ya yi zunubi ya san yana da ubangijin da zai gafarta masa kuma zai kama shi idan ya yi, na gafarta masa. Bawan Allah ne sake na 3, ya ce ya Allah na yi zunubi ka gafarta mu. Allah ya ce bawa na ya yi zunubi kuma ya san yana da ubangijin da zai gafarta masa kuma ya kama shi idan ya yi, na gafarta masa. Ya ku mala'iku na ku shaida, na gafarta bawa ya aikata duk abin da ya ga dama. Malamai suka ce ba tuban muzuru ba, kasa a baki. Mutumin da zai tuba na nadama, taubatan nasuha, ya yi tuba ga baki ɗaya. Idan ya ɗauko na jama'a ya mayar musu, idan ya zagi wani ya daki wani ya nemi yafe su, ya bar aikin nan ya daina shi,
sannan ya dauki azma da niyya bai sake aikata wannan aiki ba, to muddin ya wannan insha Allah Allah gafarta masa, Allah gafarta mana. A gurguje ma insha Allah hibba, duk wannan garabasa da bawon Allah zai samu na kankare zunubai, amma akwai mutumin da zai same su gabaki daya kuma ya roki Allah gafarta masa, Allah ki gafarta masa. Daga ci akwai mutane uku. Mutum na farko shine almujahir bizunub, mutumin da yake bayyana sabon Allah a bakin titi, a bakin hanya, gaban jama'a baya jin kunya. Azumin bara akwai mutumin da aka nuna min shi yana shan ruwa, yana cin abinci a ranar tsaka ana azumi. Irin wannan saban shine mutum ya bayyana sabon Allah gaban jama'a, wato ya fi karfi, wato kalubale yake wa Allah. Irin wannan koda sun tuba Allah ba gafarta musu, Allah ya fi mana. An sallama yake cewa kullu ummati mu'afa ila almujahirin, dukkan al'ummata mu'afa, Allah musu afuwa game da zunubai, banda masu bayyana zunubansu gaban al'umma. Mutum na biyu shine mutumin da yake da shahna, yake da adawa da abokinsa, dan uwansa musulmi yana gaba da shi saboda san zuciya, saboda al'amarin duniya, baya so ya gan shi, baya masa sallama. An sallama yake cewa duk ranar litinin, ranar alhamis ana bude kofin aljanna, za a shigar da duk wanda baya shirka da Allah, sai mutumin da tsakaninsa da abokinsa akwai gaba, akwai hasada, sai a ce ku jira har sai sun sulhu, ku jira har sai sun sulhu, ku jira har sai sun sulhu. Wato ba za a gafarta musu ba, ba su ba wannan aljannar har sai an samu sulhu tsakaninsu. Abu na uku ma'ashal ahibba, abin da ke ruguza tuba idan bawan Allah yayi shine al-israr, mutum ya dinga aikata kabira, yayi ya sake yi, yayi ya sake yi, ba kakkautawa. Malamai suka ce wannan shine istihza'i ga ubangiji, isgilanci da tunkawo wajen saba ubangiji. To duk mutumin da yake cikin wannan ya sani fa ba shi ba samun rabota. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka kankare mana zunubanmu. Hakika da kankarar zunubai ake samun rahama a ban ƙasa, ake samun arziki, ake samun wadata, ake samun lafiya, ake samun kazar-kazar da nishaɗi da tabbatar da ibada ta ubangiji. To amma idan kasance gari ya hargitse, gari ya yi duhu, zuciyar mutane babu tausayi, babu rahama, ba gafara, kowa so ke buge kai ya wuce, kai ma ka buge ka wuce yadda ka san dabbobi, to hakika zunubai sun yawa. To ya wajaba mu dinga koma ga Allah, mu dinga yawan istighfari, mu dinga tuba. Tuban nan muna buƙatar mu dinga yawan tuba don Allah ya kalle mu da idan rahma, ya gyara ƙasar nan ta Nigeria. Muna buƙatar shugabanni masu tsoron Allah. Zaɓe ya kusa, muna ji ana ta campaign, ana ta baza kuɗi, ana ta campaign, mu dai ba mu ga ko ɗaya ba. Amma abin da muke nema na Allah wanda ya tabbatar da adalci a ban ƙasa. Mun ga ɗaya ɗan takara wanda yake a kudu ya bayyana ra'ayinsa, yake shi ba ra'ayinsa bane a fito da mai daga arewa. Da mun san irinsu wanda baya son a zauna lafiya, za su kunna mana tashin hankali a ƙasarmu. To Allah ya mana magani irin shirinsu. Tabbas naka sai naka yadda ake faɗa, ba maganar siyasa ba ce. Idan ya kasance a zamanin wa'ancan an mutumin da in Boko Haram muna gani sun ƙi maganinsu, yadda muka ji labari ma wanda daga cikin ministan wancan lokaci su suke fandin ɗin wa'annan 'yan Boko Haram. Wannan labari an san shi. To su aka sake bawa ranka da zuciyarka. Namu ma ya kasa tabbatar da abin da muke so, sai da kyar ana gumi, ana karkacewa. Balantana nasu zai kalle mu da yadda rahama abadan. To lallai mu tashi mu haɗa kai ƙarfi da ƙarfe, mu dogara da Allah tabaraka wa ta'ala, mu yawan istighfari. Allah gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.